kenan to إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barka mu da saduwa a wannan yammaci na tara ga watan Rabi'u Thani hijira ta 1443 wadda ta yi daidai da ranar 14 ga watan 11 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 158 a cikin karatunmu na aljami'u sahih al-musnad na al-imam abi abdullah muhammad bin ismail al-bukhari rahmatullahi alaih. Za mu tashi babi na 123 a cikin littafi na 10 kitabul adhan, hadisi na 794. na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله باب الدعاء في الركوع. نعم. إمام البخاري يقول باب الدعاء في الركوع، باب الدعاء أتكن ركوع، wato babin yin addu'a a cikin ruku'u. Ya keɓance shi da ambato saboda ya yi ishara ga saɓaninsa da waɗanda suke cewa ba a yin addu'a a cikin ruku'u, wanda suke cewa ba a addu'a a cikin ruku'u. Ya yi ishara ne domin ya nuna cewa shi ya saɓa musu, kuma ga madogararsa a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu gani daga baya. Zai biyar da babu tasbihi wa du'a fi sujud, babun yin tasbihi da addu'a a cikin sujada. Hadisin da ya kawo anan shi zai sake maimaita shi a wajen sujada, domin dan ya nuna cewar duk waɗannan matsaloli guda uku hadisin da yayi ishara gare su. To wannan dama shine fiqhul hadith, wato fahimtar hadisi wanda ake so wato ɗalibin ilimi ya rinka zamantowa mai lura, mai zurfin tunani, kuma karanta littafi irin nawa Imam Bukhari yana daga cikin abin da yake sanya ma ɗalibin ilimi, yake sanya ma musulmi malaka, wato kudura, ikon la'akari da lura da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda ake zakulo hukunce-hukunce a cikinsu. نعم. حفص ابن عمر ابن غياث النخعي. جوبة ابن الحجاج. دقى منصور ابن المعتمر. دقى أبي الضحى مسلم ابن صبيح. دقى مسروق ابن الأجدع. دقى عائشة أم المؤمنين الله يدد إتا. قالت تشي النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشي yana cewa a cikin ruku'unsa da sujadarsa, subhanakallahumma, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, rabbana ya ubangijinmu, wa bihamdika tare da godiya, tare da yabo a gare ka, allahumma gfirli, Allah ka gafarta mu. To kaga Aisha tace yana fada fi ruku'ihi wa sujudihi, yana faɗin wannan addu'ar a ruku'unsa da sujadarsa. Ya haɗa abubuwa guda biyu da tasbihi, shine subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, wannan tasbihi ne, da addu'a allahumma gfirli, ya haɗa da tasbihi da addu'a. Dangane da tasbihi
wannan dama wannan shine asali a hadisin Uqbah bin Amir cewa yayin da Allah ta'ala ya saukar da fadin sa fasabbih bismi rabbikal azim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya wannan a cikin ruku'unku. shine kamar yadda yazo a hadisin Hudhaifa yana cewa subhana rabbiyal azim, a wata riwayar kuma yana ƙara kamar yadda yazo a hadisin sayyidina Ali subhana rabbiyal azim wa bihamdi a cikin sunan Abi Dawud. Da kuma aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la, sai ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya ta a cikin sujadarku. Saboda haka aka ruwaito a hadisin sallar daren sa hadisin Hudhaifa yana cewa subhana rabbiyal a'la, ya tsawaita fada ya ta maimaitawa. A kuma hadisin Ali subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. To wannan na hadisin Aisha radiyallahu anha yazo da subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Wannan kamar yadda ya zo hadisin kuma Bukhari ma zai daɗa maimaita shi, Aisha radiyallahu anha a ƙarshen hadisin ta ce ya ta'awwalul Qur'an, yana aiki da alƙur'ani, saboda ya kasance yana faɗin wannan addu'ar a sallarsa. Ta ce ba ta gan shi tun bayan da aka saukar da idza ja'a nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. تند أكسو كده wannan sura tace bata taba ji yayi sallah ba face a cikin ruku'unsa da sujadarsa ya faɗi wannan addu'a. To shine take ta tambaye shi tace ya rasulullah, naji kana yawan wannan duk sallar da zaka yi sai ka faɗa ta. Yace Allah ya sanya min alama a cikin al'ummata wadda idan na ga wannan alamar to na yi tasbihi da godiya ga ubangiji na kuma nemi gafararsa. To shine mutane suna shiga addini da yawa wato in ya ga alamar ajalinsa bal hatta a wajen sallama annabi sallallahu alaihi wasallam bayan saukar wannan surar yana yawan cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik, subhanakallahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk. A wata riwayar subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayk, a cikin sahih Muslim subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayk. To shi wannan yayin da mutum ya zo ƙarshen rayuwarsa, yayin da mutum alamun ajali ya gabato shi, to yana daga cikin abin da ya kyautata mutum ya yawaita yi a wannan addu'a a cikin ruku'u da sujada da kuma ma hatta a wajen sallah, ka hada tasbihi da godiya ga Allah da neman gafara Allah da tuba gare shi. Dan shine koyarwar da Allah ya yi manzansa sallallahu alaihi wasallam, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Idan nasara Allah da fatahinsa ya zo, kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a to kai tasbihi da godiya ga ubangijinka, ka nemi gafararsa. Hakika shi mai yawan karɓar tuba ne. To a shahid da Imam Bukhari ya kawo shi a nan wajen shine batun addu'a. Amma kafin nan dangane da tasbihi a cikin ruku'u, aktharul ulama sun tafi akan cewa sunna ne, babu komai akan wanda bai yi shi ba. Amma al-zahiriya da kuma riwaya a mazhabar Imam Ahmad wanda ba ita ce mazhaba ba, sun tafi akan cewa farilla ce. Idan mutum ya bar tasbihi a cikin ruku'u ko sujada, inda gangan ne ba shi da sallah. Idan kuma bisa rafkanwa ne sai ya yi sujudu sahau. Wannan zahiriya da hanabila suka tafi akan haka, amma dukkan sauran malamai ba wanda sun tafi akan cewar mustahabbi ne yin waɗannan tasbihat din. Me gwargwadon istihbabi a ciki? Aƙallan abin da yake wadatarwa sau ɗaya, matsakaicinsa kuma shine sau uku. Akwai ma hadisin Aun ibn Abdullah an Abdullahi bin Mas'ud a cikin sunan Abi Dawud cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ruku'u falyaqul subhana rabbiyal azim thalatha marrat. In ya ruku'u ya ce subhana rabbiyal azim sau uku.
kuma idan ya yi sujada ya ce subhana rabbiyal a'la sau 3. to wannan ga al-munfarid da al-ma'mum. to amma wajen liman an yi saɓani. an ruwaito daga abdullahi ibn al-mubarak da sufyanu thauri da kuma waɗansu malaman mazhabar imam ahmad suka ce mutum ya faɗi haka sau 5, ya yi sau 5 domin liman ya yi sau 5 domin in yi sau 5 shine mamu zai samu ya yi sau 3. in yi sau 3 kuwa kafin in yi sau 3 kafin mamu ya guda 3 ya ɗago saboda ka sai ya zamanto ya fawwace masa, wato ya tawaye masa, bai samu damar yin guda 3 din ba. to shi yasa suka so mutum ya yi guda 5 duk da yake ana miƙidarin malamai sun sassaba, amma dai guda 5 din nan kusan shine tsaka-tsaki a cikin maganganun malamai. Imam Shafi'i yana cewar yayi sau 3, sannan bayan yayi sau 3 ya ƙara da wani jinsi daga cikin jinsin abubuwan da aka ruwaito na tasbihin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi a cikin ruku, domin an ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam salo daban-daban. wannan wanda muka karanta na hadisin Aisha salo ɗaya ne, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. an ruwaito daga gare shi a hadisin Hudhaifa subhana rabbiyal azim. an ruwaito a hadisin sayyidina Ali subhana rabbiyal azim wa bihamdi. an ruwaito a hadisin Aisha radiyallahu anha subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh, subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh. kuma an ruwaito a hadisin Uqbah bin Amir subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. subhana dhil jabaruti, sarki ya tabbata ga ma'abucin wato ma'abucin aljabarut, karfi wanda yake in ka ji aljabar karfi kenan mai tankwasawa, amma aljabarut wanda ake gani da wanda ba a gani da wanda ma ba a taɓa surantawa ba. wal malakut, da mulki. almalakut ya fi almulk, domin almalakut shine mulkin da ake gani da wanda ba a gani, to kuma sai mulkin Allah wannan, sai mulkin Allah. yanzu in kana tunanin kana hango taurarin nan kake ganin kai ka san akwai sha'ani, babu wanda ya san abin da ke wajen nan, ba wanda ya sani. karkari abin da za a iya cewa hasken da yake zuwa daga can shine an wato watakila daga ciki za a yi kokarin a fassara abubuwa akan wannan, amma wani a ce ya je ya gani ko ya ji wani sauti, ballantana a ce ya je, babu zancen wannan magana. almalakutu kenan. sannan in ka koma cikin dan adam kuma, in ka koma cikinsa kana ganin shi kuma halittarsa, sel da ke jikinsa, to almalakut kenan, abinda ake mulkin Allah. wal kibriya, da jin girma, subhanal dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama, da girma na ɗaukaka. to shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan zikirin, wannan tasbihin iya gwargwadon tsawon karatu, gwargwadon yadda yake karanta suratul baqara, zai yi wannan tasbihin gwargwadon arku'u, gwargwadon yadda zai karanta suratul baqara da wannan tasbihin kawai. haka yazo a hadisin sayyidina Ali, Allahumma laka raka'tu wa bika amantu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami. Allahumma laka raka'tu wa laka aslamtu wa bika amantu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami. Allah gare ka nayi ruku'u, gare ka na miƙa wuya, da kai ne imani, a jina da ganina da kwakwalwata da jijiyoyina, a wata riwayar wa'izani da kasusuwana duk sun yi khushu'i gare ka. wato wuri ne na girmama Allah, na nuna girmamawa ga Allah. to Imam Shafi'i ya ce idan mutum ya yi tasbihi guda 3 ya hada da ya kara da waɗannan. al-Imam Ahmad yana cewa a'a ya tsaya akan tasbih in a sallar farilla ne, a nafila ko kuma in shi kadai ne ya ta yi, saboda in a sallar farilla ne in ya tsawaita wannan zai zama to akwai mashakka ga mamu,
kai ya zama to akwai mashakka ga mamu. Amma idan mutum ya yi koda guda ɗaya ne, in yi tasbihin guda uku ya ƙara da ɗaya daga cikin sigogin tasbihat inda suka zo guda ɗaya ma, to kaga abinda mamu yake buƙatar ya samu na yin tasbihinsa guda uku. Ta wannan dangane da tasbihi kenan. Dangane da addu'a kuwa a cikin ruku'u, wanda shine maksudin Bukhari da ya kawo wannan, to kun ga shahidinsa shine wannan hadisin na Aisha. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yace Allahumma ighfirli. To abin da yasa Imam Bukhari ya kawo wannan dan yayi ishara ga abin da aka ga Imam Malik da yace baya son mutum yayi addu'a a cikin ruku'u, tasbihi kawai zai yi. Ba wai yace bai ce wai makruhi bane, yace baya so dai a fahimta, wato ma'ana kamar khilafu aula ne, al'aula kada yayi. To shine Imam Bukhari yayi ishara ga cewar shi ya saba da wannan ra'ayin, mutum yayi addu'a a cikin ruku'u. Dalilin Imam Malik shine hadisin Abdullahi ibn Abbas a cikin Sahih Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace amma ruku' fa'azzimu fihi al-rabb wa amma as-sujud fashtaghilu bid-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Ruku'u ku girmama Allah a cikin sa, ku girmama ubangiji a cikin sa. Shi ko sujada wato ku shagaltu da yin addu'a, domin ya cancanci a baku ijaba, ya cancanci a yi muku ijaba. Sai ce sujada shine mahallin addu'a, ruku'u ko mahallin girmama Allah ne. To amma wannan babu mafhumi, sai suka ce wannan ai babu mafhumi a cikin wannan, bai nuna cewa ba a yin addu'ar ba, ya dai nuna addu'ar an fi so a yawaita ta a cikin sujada, amma wannan bai nuna cewa ba a addu'a sam a cikin ruku'u ba, domin ai jam'i tsakanin hadisan, tunda hadisai ya kamata ai jam'i tsakaninsu. Hakika haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ruku'u a girmama Allah, wato abin da ya fi cancanta a yi a cikin ruku'u girmama Allah. To amma saboda wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma ighfirli, babu laifi dan mutum yayi addu'a. Kwatankwacin wannan maganar Imam Ahmad da yace yana kin galiman yayi addu'a a ruku'u da sujada, shi ya kara hadda sujada. To amma wannan malaman mazhabar Imam Ahmad sun dauke shi akan cewar wato wanda zai tsawaita a cikin addu'a, yanda har zai zamanto akwai mashakka ga mamu, ya tsawaita a cikin addu'a. Liman ya riga ya shiryo bukatunsa, kuma a cikin mamu akwai wanda shi so yake a yi sallama ya kama hanya, yana da harkokinsa, shi kuma ya je ya sujada sai ka ce tahajjud din qiyamul ramadan, yana ta yin sujada sa, yana ta yin addu'o'insa. To wannan rashin fikihu ne. To shine Imam Ahmad yake ishara gare shi cewa yana ki galiman yayi addu'a a cikin ruku'u da cikin sujada, ko kuma idan ya san cewar wato a cikin yin addu'ar akwai mashakka ga wato koda ba zai tsawaita ba, amma in ya san zai zamanto akwai mashakka ga su mamu, to a nan wajen shi ma sai a nan wajen shi ma al'aula sai ya bashi, afwan. Ko kuma in ya ji cewar a cikin yin addu'a, in ya ce zai yi addu'a zai rage wajen adadin tasbih din da zai yi, ko wani yana faruwa dan mutum baya so ya tsawaita kuma yana so ya yi addu'a, sai ya tasbihin sau daya dan ya yi addu'a. To Imam Ahmad ya yi ishara akan cewa tasbihin shine yafi dacewa bisa addu'a, musamman ga wanda yake a cikin sallar farilla. Yayi tasbihi saboda shi kun san mazhabarsa kenan Imam Ahmad cewa tasbihi din wajibi ne, farilla ce. To waɗannan su ne masail din. Amma dangane da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ruku'u Allahumma ighfirli, amma a cikin sujada shine aka ruwaito da sigogi daban-daban kamar yadda zamu gansu idan muka zo daga ciki, kamar yadda yazo a cikin sahih Muslim hadisin Abi Huraira, Allahumma ighfirli dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu sirrahu wa alaniyatahu. Allah ka yafe mun zunubai, ka gafarta mun zunubai na dukkaninsu, masu sirara da manya-manya, na farko da na ƙarshe, na sarari da na ɓoye, yake a cikin sujada.
kuma an ruwaito ita ma dai daga Aisha, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la uhsi thana'an 'alayk anta kama athnayta 'ala nafsik. Wata ran da daddare ne tana lalubawa sai ta ji bata ji shi ba, sai ta ce watakila ya tafi wajen waɗansu daga cikin matansa ne. sai ta tashi tana duddubawa, sai hannunta ya fada akan tafin kafarsa, akan tafin kafafunsa guda biyu, ya kafa su yana sujada yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik zuwa karshe. tace mu muna cikin wani sha'ani, kai kana cikin wani sha'ani daban. haka zalika ta ruwaito yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. da wayannan addu'o'i da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a sujada ne duk aka ruwaito su, amma a ruku'u a takaita ga wanda ya zo na Allahumma gfirli. in har ya kama ai kari din kar ya zama to an yi kari da abin da zai sa a tawaye akan adadin at-tasbihat. na'am. babu ma yaqulu al-imam wa man khalfahu idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'. babun abinda liman yake fadi da kuma waɗanda suke bayansa idan ya dago kansa daga ruku'u. wato wannan a waɗansu nusakh ɗin ya zo da babul qira'ati fi ruku'i was sujud wa ma yaqulu al-imamu wa man khalfahu, haka ya zo. tarjama ce mai tsawo, shi yasa ma waɗansu sai suka sanya ta wato babi biyu, babul qira'ati fi ruku'i was sujud, kamar yanda sharhin ibn rajab da na ibn al-mulaqqin, shi ma ibn al-mulaqqin ina ganin haka shi ma sharhin sa yayi. babul qira'ati fi ruku'i was sujud. na'am. babul afwan suka wato a tasu nuskar akwai wannan babun yin karatun alkur'ani a ruku'u da sujada, sannan kuma wannan babun da muka faɗa babun abin da liman yake faɗa da wanda suke bayansa idan ya ɗago kansa daga ruku'u. wato ya ambaci wannan babin na ƙira'a a cikin ruku'u da sujada, sai dai bai kawo hadisi ba. to wannan la'alla ya ambace shi ne saboda yana dubawa akan hadisin ya kawo shi ko kar ya kawo shi, saboda hadisi ne wanda imam muslim ya ruwaito shi, amma an yi saɓani wajen riwayarsa wanda waɗansu suke magana akan ingancinsa. to saboda wannan saɓanin imam al-bukhari sai ya kau da kai gabarin ambatonsa, amma ya ambaci tarjamar sai dai bai kawo hadisi ba. al'adarsa inda a ce ma bai kawo hadisin ba, babu hadisi da ya kai a cikin sharaɗinsa, to da zai kawo wani hadisin da zai nuni akan mas'alar, sai dai ya kawo shi da sigar ta'aliq. amma rashin kawo shi din shi yake nuna cewar la'alla bai yi nufin tabbatar da wannan tarjamar ba. shi yasa waɗansu nuskohi, waɗansu taba'a, waɗansu riwaya ta sahihul bukhari babu wannan tarjamar. amma imam muslim shi ya kulla babi akan wannan babin karatun alkur'ani a cikin ruku'u da sujada. to kuma yayi munasaba da ambace shi anan. abin da ya zo hadisin sayyidina ali ne radiyallahu anhu. hadisin sayyidina ali cewa nahani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqra alquran wa ana raki'un aw sajid. a wata riwayar nahani hibbi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ni. a wata riwayar masoyina sallallahu alaihi wasallam ya hana ni na yi tilawar alkur'ani alhali ina ruku'u ko ina sujada. wannan hadisin na sayyidina ali shine a cikin sahih muslim. haka zalika hadisin ibn abbas cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya leko a lokacin rashin lafiyarsa na ajali,
sahabbai suna sallah bayan sayyidina abubakar radiyallahu anhu yace ala innahu lam yabqa min an-nubuwati illa al-mubashshirat yaraha al-insanu al-muslim aw yaraha ar-rajulu al-muslim aw tura lahu ko ar-rajulu salih babu abin da ya saura na annabci sai wato mafarkai na gaskiya, kyawawan mafarkai na bishara wanda salihin mutum ko musulmin mutum yake gani ko kuma ake ganan masa. Sannan ya ce ala ku haɗo hankalinku ku ji inni nuhitu an aqra al-qur'ana wa ana raki'un aw saji, an hana ni na karanta al-qur'ani ina ruku'u ko ina sujada. amma ruku fa'azzimu fihi al-rabb wa amma sujud fashtaghilu bid-du'a, kama zuwa ƙarshen hadisin wanda muka ambace shi. To kun ga wannan shi ma karfafawa ne ga hadisin sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa ba a karatun alkur'ani a cikin ruku'u ko cikin sujada, kuma akan wannan aktharul fuqaha suke akai, mafiya yawan fuqaha'u akan haka suke cewa ba a karatun qur'ani a halin ruku'u da kuma a halin sujada, saboda wannan lokaci ne wanda yake wato lokaci ne wanda yake na girmama Allah jalla wa'ala. Sai dai an ruwaito daga waɗansu daga cikin magabata cewa babu laifi mutum ya karanta ruku'u, ya karanta alkur'ani a ruku'u ko sujada. An ruwaito daga Ubayd ibn Umair daga kuma Abu Darda, amma aktharul fuqaha sun ba akan wannan suke ba, cewa ba a kara saboda waɗannan hadisai in aka hada hadisin sayyidina Ali da hadisin Abdullahi ibn Abbas, kuma ga su duk suna cikin sahih Muslim, hadisan sun karfafa da zahirin hani din shine a bari. Kuma kun san a cikin shari'a idan aka yi hani to kokari ake a bashi gaba daya, in aka yi umarni shine ake kokari a ga yadda za a kamanta, amma hani barinsa ake yi, saboda in dai aka hana abu a cikin shari'a to ya nuna cewar ko dai barna ne tsagwaransa ko kuma barnar ta fi gyaran yawa, duk wani abu da aka hana shi. To sai dai hanin nan hani ne na haramci ko ko hani ne na karhanci. Mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa hani ne na karhanci, sun tafi akan cewa na hani ne na karhanci, amma wanda suka ce hani ne na haramci maganar su bata yi nesa ba, saboda nassin da ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana. Kuma halin ruku'u da halin sujada hali ne wanda yake na a girmama Allah, na a nuna kaskanci ga Allah, ba hali ne na wato na a yi tilawar alkur'ani ba, wanda gwaɗin akwai taujihi da Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi akan wannan, wanda naji da karanta ba zan iya tuna taujihin da yayi ba, na nuna cewar wato karatun alkur'ani a ruku'u da sujada bai dace ba, saboda bai dace da girmama wanda ya kamata a yi ma alkur'ani ba. Yayi taujihi fiye da wannan, amma dai wannan kusan shine abinda maganarsa take ishara gare shi. To abinda ake nufi da karatun alkur'ani a ruku'u da sujada shine ka yi bismillah, ka yi tilawa, kamar ka karanta fatiha. To ita kamar ma in karatun fatiha ne a wajen malaman shafi'iyya sun ce in mutum ya yi karatun fatiha a ruku'u ko a sujada sallarsa ta ɓaci, su sun ɓata sallarsa, saboda ya canza mahallin rukuni ba a mahallinsa ba. Ita fatiha in ka karanta ta ka zo da rukuni ne, to kuma wannan ba shine mahallin rukunin ba, saboda haka suka ce idan mutum ya karatun fatiha a ruku'u ko a sujada sallarsa ta ɓaci. Ko kuma mutum ya karanta ayatul kursi, shine misalin karatun alkur'ani, ko ya karanta amanar rasul, amma baya daga cikin karatun alkur'ani a cikin ruku'u ko sujada mutum ya karanta mutum ya karanta addu'a da ta zo a cikin alkur'ani, kamar yace rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ko yace ghufranaka rabbana wa ilaykal masir rabbana la tu'akhidna in nasina, har zuwa karshe. In waɗannan ba tilawa kake ba, addu'a kake yi, addu'a kake yi, akwai bambanci ko ba haka ba? Ita ta tilawar shine a ce maka, a baka lakani, a ce maka idan kai ruku'u ko sujada ka ja idza waqa kafa kaza,
ko ka ja idza jaa kafa kaza, ko ka ja wa rafa'nahu makanan aliya ko irin wannan a ce an baka da karanta, to wannan shine aka hana saboda wannan hadisin. to sannan Imam al-Bukhari ya ambaci, ya biyar da shi da wannan babin wanda ya ambaci hadisi a cikinsa, babu ma yaqulu al-imam wa man khalfahu idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', babin abinda liman da wanda suke sallah a bayansa za su faɗa idan ya ɗago kansa daga ruku. Na'am. Adam ibn Abi Iyas, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhi'b al-Madani, daga Sa'id al-Maqburi, Sa'id ibn Abi Sa'id Kaysan al-Maqburi, sunan shi Abu Sa'id Kaysan al-Maqburi, daga Abi Hurairata radiyallahu anhu yace manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yace sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya yabo a gare shi, sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, ya Allah ya ubangijinmu, wato ka amsa, ko kuma ya Allah ya ubangijinmu mun bi ka, mun yabo gare ka, wa lakal hamd, kuma yabo ya tabbata a gare ka. kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yi ruku'u kuma idan ya dago kansa yana yin kabbara, idan ya dago daga sujada guda biyu sai ya ce Allahu akbar. wannan hadisin yana daga cikin hadisin da Abu Huraira radiyallahu anhu ya bayyana, ya ce masahabbai, ya ce na fi ku koyi, na fi ku wato yin kama da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. sannan ya ambata wannan hadisin, yana cewa a shahid a nan shine mai liman zai fada idan ya dago kansa daga ruku'u. kun ga yace idza qala sami Allahu liman hamida, wannan kamar yadda ya gabata a wajen at-takbir, babu takbir fi ruku', cewa idza rafa'a sulbahu min ar-ruku' qala sami Allahu liman hamida, idan ya dago kashin bayansa daga ruku'u sai ya ce sami Allahu liman hamida, yana dagowa. sannan kuma idza thabata qa'iman, in kuma ya tsaya kyam yana tsaye sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. to wannan shine yanda liman zai yi, da haka zalika da wanda yake al-munfarid mai sallah shi kadai, kana dagowa kana sami Allahu liman hamida, in ka tsaya a tsaye cak sai ka ce rabbana wa lakal hamd. ba kana dagowa din duk zaka hada su biyun saboda gaggawa, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd ba, a'a, sai ka tsaya kyam sannan zaka ce rabbana wa lakal hamd. to sannan amma lokacin da kake dagowa ne zaka ce sami Allahu liman hamida. wannan ga liman kenan da kuma mai sallah shi kadai. to a cikin wannan kun ga akwai raddi ga mazhabar Malik da ake cewa liman baya cewa rabbana walakal hamd, kawai zai ce sami Allahu liman hamida. haka za to dangane da mamu, wannan hadisin bai bayyana mai mamu zai ce ba. hadisin Abu Musa al-Ash'ari kamar kuma yadda zai zo nan gaba, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala innama ju'ila al-imam liyutamma bihi, an sanya liman dan ai koyi da shi. yace idza qala sami Allahu liman hamida, idan liman yace sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd yasma' lakum, ku ce rabbana walakal hamd, zai ji ku tunda ai ya ce Allah yana jin wanda ya gode masa, to ku ce rabbana lakal hamd, ya ubangijinmu godiya ta tabbata a gare ka, zai ji ku. to kun ga wannan zahiri ya nuna cewa mamu cewa yake yi rabbana wa lakal hamd, ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, saboda wannan hadisin na Abu Musa al-Ash'ari. haka dalika hadisin Abi Hurairah ma
shi ma wanda yake a cikin sahih Muslim, wanda yake kuma wannan shine mazhabar Imam Ahmad, shine mazhabar Imam Ahmad sabanin mazhabar Imam Shafi'i. Imam Shafi'i ya ce da liman da mamu duk za su ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Dalilin su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Kuma shi yanda yake yi yana cewa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. To amma wannan dalilin ba shi da ƙarfi, tunda wannan sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah, a jumlace haka yake. Idan liman ne an bayyana ga yanda zai yi, idan mamu ne kuma an bayyana. Saboda haka bai kamata a ɗauki wannan hadisin da ya zo a game ba, wanda kuma yake bayyana halin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, halin kasancewar liman, a ɗabbaka shi a halin mamu wanda an bayyana cewa shi mamu ga yanda zai. Ko ba a fahimta ba? Shi mamu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yanda zai, ba a ce inda shi ma zai ce sami Allahu liman hamida, sai ya ce wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Amma sai ce idan liman yace sami Allahu liman hamida, ku ce rabbana wa lakal hamd. Wanda yake wannan shine mazhabar da ta rinjaye, tace mazhabar Imam Ahmad rahmatullahi alaihi. Saboda haka in kuka kula akwai mazhaba uku ce. Akwai mazhabar Malik da tace mamu tahmidi kawai zai yi babu tasmi'i, liman tasmi'i kawai zai yi babu tahmidi. Da mazhabar Imam Shafi'i da yace da liman da mai sallah shi kadai da mamu duk sami Allahu liman hamida za su ce da rabbana wa lakal hamd. Da tsaka-tsaki mazhabar Imam Ahmad cewa liman zai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, haka zalika mai sallah shi kadai. Mamu kuwa zai ce rabbana wa lakal hamd, ba zai ce sami Allahu liman hamida ba. Musamman hadisin Abu Musa da ya bayyana illar. To sannan dangane da abin da zai faɗa ɗin, kun ga nan ya zo da sigar Allahumma rabbana wa lakal hamd. Riwayoyi ɗin sun zo a hadisin Abdullahi bin Umar, wanda zai zo mana a cikin hadithul qunut, cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, sai kuma yayi addu'ar kunuti. Kun ga sai ya zo rabbana wa lakal hamd, babu Allahumma. Haka zalika ya zo da Allahumma rabbana lakal hamd, babu wawu. Ya zo da rabbana lakal hamd, babu wawu. Saboda ka sura nawa kenan? 4. Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, rabbana wa lakal hamd, rabbana lakal hamd. To ne ne DFP? Ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana. Ƙari yana nuna ƙarin ma'ana. To a mazhabar Imam Ahmad su ci cewa yayi a ɗauke shi kamar babin at-tashahhud ne, kamar yadda tashahhud ya zo da siga daban-daban. Wata ranka ce rabbana lakal hamd, wata ranka ce rabbana wa lakal hamd, wata ranka ce ka ɗauki kowanne, yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wancan. To amma al-Imam Ibn Daqiq al-Eid yayi ishara ga cewar riwayar da ta zo da ƙari ta fi lada, tunda yanzu kaga wadda duk tafi yawa ita ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. In ka ce Allahumma rabbana, ma'anar Allahumma shine ya Allah, rabbana ay ya rabbana, ya ubangijinmu. To kaga wannan ka amsa kiran Allah ne. Da me ka amsa kiran nasa? Da kan cewar wato ka amsa mana, ko kuma ya Allah, ya ubangijinmu, mun bi ka, mun yi yabo a gare ka, walakal hamd, to kuma godiya ta tabbata a gare ka. Amma in kace Allahumma rabbana lakal hamd, ya Allah, ya ubangijinmu, yabo ya tabbata a gare ka, kaga tahmidi ne kawai kai. A can kuwa kai istislami, sannan ka zo kai tahmidi. Daga wannan wawudin, kun ga yadda larabci yake ko? Daga wannan wawudin
in ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamd ka yi istislami, ka miƙa wuyanka ga Allah, sannan kuma ka yi yabo ka ce wa lakal hamd. Amma in ka ce Allahumma rabbana lakal hamd ka yi yabo ne kawai. To haka zalika wajen rabbana wa lakal hamd ka yi istislami, ka miƙa wuya, sannan ka yi yabo. Amma shi kuma ka tawaye baka kira Allah ba, ka ce Allahumma. Kuma kun ga shi kansa alƙur'ani ya zo da sigar a haɗa su biyu ɗin. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Kaga duk yawancin addu'o'in annabawa rabbana rabbana rabbana. Sai da addu'ar annabi Ibrahim da ya kawo da ta zo da Allahumma. Amma kun ga na annabi Isa da yake neman wannan ayar wadda babu kamarta, wadda har Allah ya ce in ya saukar da ita duk wanda ya kafirta bayanta fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Haka Allah ya ce ga duk wanda ya ga wannan ayar ya kafirta zai masa azaba da ba zai azabtar da wani ba daga cikin talikai da ita. Ka san aya ce babba. To da annabi Isa ya tashi neman wannan, kun ga sai ya hada biyun. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Sai ya hada Allahumma da rabbana din. To wannan shine abinda Imam Ibn Daqiq al-Eid ya ishara gare shi, saboda wannan ziyadar ta kunsa, saboda haka mutum ya faɗa Allahumma rabbana wa lakal hamd. To sannan wajen da yace wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza raka'a wa idza rafa'a ra'sahu yukabbir, in yayi ruku'u kuma ya dago kansa yana kabbara. Wannan ba yana nufin cewa in ya dago kansa daga ruku'u yana kabbara. Idan ya dago kansa ma'ana daga sujada, in ya dago kansa. Haka zalika idan ya dago kansa daga sujada guda biyu, ma'ana daga raka'a biyu zuwa raka'a ta uku, yana cewa Allahu akbar. Yaushe ne yake faɗa? Yayin da yake dagowa ne ko sai ya gama tsayuwa cak, kamar yadda malikiya suke faɗa zai yi? Babin yana nan tafe, zai zo nan gaban insha Allah. Na'am. babu fadli Allahumma rabbana lakal hamd, babun falalar Allahumma rabbana lakal hamd. Ya Allah ya ubangijinmu, yabo ya tabbata a gare ka. Na'am. Na'am, at-Tinnisi. Imam Malik kenan, daga Sumayyi, daga Abi Salih as-Samman, daga Abu Hurairah radhiyallahu anhu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan liman ya ce, in ya ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya yabe shi, to ku ce, ya Allah ya ubangijinmu, yabo ya tabbata a gare ka. Na'am. fa'innahu, domin sha'anin duk wanda faɗinsa ya yi muwafaƙa da faɗin mala'iku, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wannan shine falalar cewar wannan, wato cewar annab sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya yabe shi, sai kai kuma kace ya Allah yabo ya tabbata a gare ka, sai kai yaba Allah. To a lokacin da liman yake faɗan wannan, mala'iku ma suna faɗa. In suka ji liman ya ce sami Allahu liman hamida, mala'iku za su ce rabbana lakal hamd. Su ma suna faɗa a lokacin. Kun ga irin arzikin da Allah ya yi ma musulmi. Ba waɗanda suke wannan, suke samun wannan muwafaka tare da mala'ikun Allah in ba musulmi ba. Kaga a cikin Fatiha in liman ya ce amin, mala'iku ma a lokacin suke cewa amin. To idan shi mutum mamu shi ma ya ce amin, suka yi daidai, suka yi muwafaka, za a yafe masa abin da ya gabata na zunubansa. To ga wajen sami Allahu liman rabbana wa lakal hamd, rabbana wa lakal hamd. To kun ga wannan arziki da Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana kenan a cikin sallah. To kuma fa kun ga inda sahabbai suka kera kowa kenan, su fa su ne
suka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida, yana gaya musu Allah yana jin wanda ya yabe shi, annabi ne yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce rabbana wa lakal hamd. Wa zai samu wannan? Wa zai samu wannan? An riga an yi an gama, yan sai dai kawai ai koyi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi da yake gaban Allah ya ce Allah yana jin wanda ya yabe shi, sai sahabbai du suka ɗinke rabbana wa lakal hamd, suka yi ba Allah, saboda haka Allah ya ji su. Ai Allah yana jin kowane magana, babu ma yalfizu min qawli. Allah madaukakin sarki ya ce asma'u wa ara, ina ji ina gani. Allah yana jin komai, to amma jin da Allah ya yi nassi a kansa, wannan ji ne wanda yake wato keɓantacce da yake yi ga auliya ɗinsa. Kamar shi yasa ɗin ne a hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce qulu rabbana wa lakal hamd yasma' lakum, ku ce rabbana wa lakal hamd, zai saurare ku, zai ji yaban naku, zai ji yaban naku. To kaga wannan wato Allah ya maka cewa Allah ya ce na ji ka, na ji ka yabe ni. Allah ya ce na ji ka yabe ni. To shi yasa wannan take da, shi yasa Imam Bukhari ya kulla wannan babin falala ne cewa Allahumma rabbana lakal hamd. To kun ga bai kamata kenan mutum yana sallah yana kama tasha ba. Wani lokaci ai sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd din ma ya manta bai faɗa ba, sai tukuna ya ji an ce Allahu akbar za a tafi sujada, sannan ya ganganta ya ce rabbana wa lakal hamd. Lokacin mala'iku sun ci kasuwa sun gama, sun riga sun faɗa. So daga ka zamanto mutakalli, ka zamanto abin nan karan mota kenan ko. To wannan shine falalar. Kuma wannan kun ga wannan yana karfafa kan cewar wato al-ma'mum shi zai ce rabbana wa lakal hamd ne. Amma mai sallah shi kadai wannan bil ijma zai hada su, ya ce sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana wa lakal hamd. Na'am. Kuma a cikin wannan hadisin akwai ishara da cewar mala'iku suna faɗan abin da mamu su ma suke faɗa. Wato mala'iku matsayinsu a cikin sallar musulmi kamar mamu ne, wato suna ka faɗa da mu, tare suke da mu, tare mala'iku suke da mu, tare da mamu suke. Wato kamar yanda mamu musulmi mu muke bin liman, to haka mala'iku ma su ma suke tare da mu suna bin liman a cikin sallah. To wannan, amma fa duk wannan yana faruwa ga mai sallar jami'i, ga mai sallar jami'i wanda ya salla shi kadai ba ya magana a kansa ba. Shi in yace sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, malaiku za su faɗa tare da shi? Na'am, ba nassi tunda wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa halin sallar jam'i ne, ba halin da mutum yake sallah shi kadai ba. To kuma dama ai mala'iku suna zuwa ne suna halartar sallar jam'i, suna zuwa cikin sallar, suna halartar sallar, suna halartar sallar jam'i ne tare da musulmi. Na'am nafila, nafila in ta jam'i ce za su, in ta jam'i ce za su, tunda ai suna faɗa ne yayin da liman ya faɗa haka, yayin da liman ya faɗa haka su ma suke faɗa. Shi yasa aka ce mu faɗa a lokacin, saboda haka hatta ta sallar nafila in aka yi su ma mala'iku suna zuwa su halarta. Na'am, babi kenan. Na'am, Hisham ad-Dastawai ibn Abi Abdullah, daga Yahya ibn Abi Kathir, daga Abi Salama, daga Abi Hurairah qala yace zan kusantar da sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya kasance yana yin kunuti a raka'a ta ƙarshe, a wata a nuskata fi rak'atil ukhra,
raka'a ta ƙarshe, amma a wata nuskar al-akhira haka yake kamar yadda yake a wata nuskar na sallar azhar da sallar isha da sallar asuba bayan ya ce sami Allahu liman hamida sai addu'a ga muminai kuma ya la'anci kafirai. Wannan kunuti ya kawo shi a nan tare da cewa a ƙarshen abwabul witr zai kulla babi akan masail ɗin kunut, amma nan abin da ya sa Imam Bukhari ya kawo shi don ya nuna cewar abin da ake faɗa bayan an ɗago daga ruku'u ba bai tsaya kawai akan rabbana wa lakal hamd ba, mahalli ne da za a iya yin addu'a kamar yadda ya zo a waɗansu hadisai ɗin kamar yadda ake kunuti, domin wannan ya nuna cewar bayan an ɗago daga ruku'u ana yin addu'a, kuma addu'an nan idan a raka'a ƙarshe ce ita ce kunut, in ba a raka'a ƙarshe ba ce to ita kuma hadisin da zai zo nan gaba, hadisin ƙarshe a wannan babin shine zai ishara gare shi, kamar yadda ya zo a hadisin sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa cewa bayan ya Allahumma rabbana lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i wal thalji wal ma'i al barid Allahumma naqqini min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-daran ko min ad-danas ko min al-wasakh diyazo da riwaya. To haga addu'a ce ake yi a bayan dagowa daga ruku, wanda ya nuna bayan dagowa daga ruku babu laifi mutum ya yi addu'a da sharaɗin cewar al'itidal kai ya tsawaita wadda za ta fita daga cikin al'ada, amma babu laifi mutum ya ɗago daga ruku'u ya ƙara akan rabbana wa lakal hamd ɗin azkar da suka zo da kuma yin addu'ar da ba zai zamanto ya tsawaita ba, musamman in yayi wadda take ta zo nassi ya zo a kanta ne. Daga ciki kamar akwai hadisin Ibn Abbas shi ma a cikin sahih Muslim, ربنا ولك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أعلى الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. حديث أبو سعيد كي شيما أتكين صحيح مسلم kwacin sana na Ibn Abbas duk suna cikin sahih Muslim. Ya kamata kuma duk addu'o'in nan mai hisnul muslim di ya kawo su, jama'a wannan littafi mai albarka, a rinka kiyaye shi, kuma littafi ne na aiki, littafi ne na ka karanta ka yi aiki da shi, a karanta a yi aiki da shi. Na'am na'am Ismail ibn Ulayya daga Khalid ibn Mahran al-Hadza daga Abu Qilaba daga Anas radiyallahu anhu qala yace kunuti ya kasance a sallar magriba da sallar asuba. To kun ga ya tabbatar da kunuti a sallar magriba da sallar asuba. A wancan kuma hadisin Abi Huraira sallar azhar da sallar isha da sallar asuba. Hadisin Ibn Abbas kamar yadda zai zo zai tabbatar a cikin dukkan khamsus salawat. Na'am. Abdullahi bin Maslama al-Qanabi daga Imam Malik daga Nu'aym ibn Abdullahi al-Mujmir daga Ali ibn Yahya ibn Khallad az-Zuraqi daga babansa Yahya ibn Khallad az-Zuraqi daga Rifa'at bin Rafi' az-Zuraqi yace wataran mun kasance muna sallah a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya dago kansa daga ruku'u sai ya ce sami Allahu liman hamida, sai wani mutum a bayansa ya ce rabbana wa lakal hamd, ubangiji ya ubangijinmu kuma yabo ya tabbata a gare ka, hamdan kathira, yabo mai yawa, tayyiban mai tsarki, mubarakan fihi mai abin sanyawa albarka a cikinsa. Yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama sai ya ce wane ne wanda ya yi wannan magana, sai ya ce ni ne,
naga 30 da 'yan kai na mala'iku يختبرونها suna gaggawa wajen cafiyarta أيهم يكتبونها أولا yaktubuha يكتبها أولا wane ne daga cikinsu zai rubuta ta a farko, wato saboda alherin da ke ciki. To wannan yana daga cikin ƙari akan rabbana wa lakal hamd. To ƙari ne wanda yake annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikirarinsa, saboda haka mutum zai azkar waɗanda suke ba ma'asura ba, idan suka sami ikirarin annabi sallallahu alaihi wasallam sun zamanto ma'asura, sun zamanto kamar wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su. Wurare da aka kayyade zikiri to mutum ya tsaya akan wanda aka kayyade. Yanzu kamar wannan rabbana lakal hamd wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ya zo a wata riwayar ya zo da ƙarin wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Idan mutum ya ƙara ko ya hada da wanda suka zo daga hadisin sayyidina Abdullahi ibn Abi Aufa da na hadisin Abu Sa'id al-Khudri da na Ibn Abbas, duk waɗannan azkar ne wanda suke nuni kan cewar wato wuri ne wanda Allah madaukakin sarki wato yake son ambatonsa a ciki da kuma yin kirari a gare shi, tunda ya ce yana jin wanda ya kira shi, wanda ya gode masa. To kaga wajen godiyar kaga sai a san yadda za a yi ta yadda yake, tunda ya ce yana ji a lokacin, to ka ji yadda shi abu wanda yake mafi kyau. Shi yasa kun ga a cikin na annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki har yake cewa la uhsi thana'an alayka anta kama afnaita ala nafsi, a hadisin Abu Sa'id, ba na kiyayewar yabo a gare ka, kai dai kamar yadda ka yabi kanka ne. Wannan ya isa kirarin ban girma a gare shi. To saboda haka yana da kyau mutum ya haddace waɗannan sauran addu'o'i, suna daga cikin abin da yake zayyana sallar mutum, yake kawata ta, kuma yake masa maganin waswasi, domin yin waɗannan addu'o'i da azkar mutum kuma yana halarto ma'anoninsa, su ne suke sanya zuciyar mutum ta tsaya a cikin sallarsa. Rashin su kuwa shine zai sa zuciyar mutum ta kamo ta shati ta tunanin ta zancen zuci, har ya zama ma bai san yaya a wace sallar yake ba. Allah madaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken alkur'ani da sunna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. Amin. Amin.